Ala kulli halin muna yin bayani na sallolin nafila na watan Ramadan cikin yardar Allah. Yau a dare na bakwai za mu yi bayanin salloli guda biyun da za a yi yanzu nan zuwa karfe 10 misali ko 11 yanayin lokacin kwanciyarka za ka iya yin wannan ta farkon da za mu fara fade. Sa'annan in ka tashi cikin dare za ka iya yin wannan ta biyu. Yan uwa a yi kokari, lokaci ne wanda sallah tana ƙara tahowa, so akwai buƙatu masu tarin yawa. A yi kokari a buga waɗannan sallolin, za a ga abin ban mamaki cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallima ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yaumiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawwa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka. Fatan an sha ruwa lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi ibadunmu ya samu cikin bayinsa waɗanda ya yanta ya musu rahama a cikin wannan wata alfarma sayyidina rasulullah. Sallar da zamu fara yin bayanin ta raka'a biyu ce, kuma sallah ce wacce ta tara muhimman abubuwa, akwai sirri mai girma a cikinta. Raka'a biyu ce sallar da ake yi Fatiha kul huwallahu kafa 12. Fatiha kul huwallahu kafa 12, sai ayi tahiyya ayi sallama. Kaga an sami kul huwa kafa 24 kenan a duka raka'a guda biyu. So kun ga adadin awanni na rana kenan, awa 24. Sannan adadin kalmar shahada kenan, la ilaha illallah, za a samu adadinta 12. Muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam, za a samu adadi 12. Kuma duk waɗannan harafan babu wanda yake da dugo a cikinsa, ba la ilaha illallah din ba, ba Muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba, babu wanda yake da dugo a cikin su gabaki ɗayan nan. To idan an gama an yi tahiyya an yi sallama, sai a karanta ya razzaqu ya razzaqu ya razzaqu kafa 100. Shi yasa nace muku sirrin azimin ne. To idan kuma Allah tabaraka wataala ya sa ka tashi da daddare, karfe 2 ne, karfe 3 ne, so ka buga wannan ita kuma raka'a 11 ce ake yi. Raka'a 11. In ka karanta Fatiha sai ka karanta suratul kafirun, ma'ana qul ya ayyuhal kafirun, kafa 1. Kafa 1. Kaga raka'a 11 za a samu sallama 6 kenan. Idan ka gama sai ka maida goshin ka ƙasa kai sujjada, sai ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka buga wannan sallar ita ma, kada ka dago goshinka sai ka fada wa Allah buƙatarka, duk girman buƙatarka. Kuɗi kake bin wani ya danne maka, alƙawari akai maka ba a cika ba, a babu hanyar ma neman kuɗin, ba hanyar kasuwanci, ga hidimar sallah ta tuhu, bayan da za a samu ba abincin da za a ci, fada wa Allah. Kada ka fadi kaɗan, ɗan uwa mai albarka, ka fada da yawa, domin Allah shi ne mai arziki, shi yake da abin da zai ba wa kowa ba tare da ya gajiya ba. Idan muka duba da hadisi kudisi, yake gaya mana Allah subhanahu wataala ya ce daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah subhanahu wataala ya ce inni haramtun zulima ala nafsi, ya haramta zalunci akan kansa. Sa'annan sai ya ce saboda haka ku ma kada ku yi zalunci. A gaba gaba hadisin annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya ce in mutane da aljanu na farko da na ƙarshe za su taru su roƙe ni in biya musu buƙatunsu, bu su rage ni da komai ba, sai in an saka allura, wannan allura ta rage wani abu daga cikin ruwan kogin teku, to sun raga daga arziki na kenan. So kun ga Allah subhanahu wataala
shine mai abin da yake babu ƙarewa, kuma shine ko da yaushe in zaka je nema zai baka, ba zai gajiya da kai ba, ba zai kosa da kai ba. Domin wani hadisin na Annabi alaihi salatu wasallam yace mana Allah yayi fushi da wanda baya roƙonsa. Yan uwa, kun ga kenan duk irin matsaloli da muke a cikin rayuwa, ashe da zamu dawo mu ci gaba da roƙon Allah, Allah zai yayi mana damuwar mu. Saboda haka a rike waɗannan addu'o'i. Mijin aure ne baki da shi, a'a da mijin zaman lafiya ne babu, kina da abokiyar zama ne ba zaman lafiya, an juya miki baya, ƴaƴanki ne kaza ake neman shiriya, makamantan su, a'a wani dan uwanki ne yake cikin damuwa, yake cikin matsala, yi masa wannan addu'ar. Bayan kin yi wannan sallar, kada ki dauko goshinki sai kin fadi bukatunki duk girman su, duk yawan su. Allah subhanahu wataala zai karba kuma zai biya bukata cikin yardar Allah. Saboda haka anan zan tsaya sai Allah ya hada mu a karo na gaba, gobe kenan insha Allah taala. Hazawa salama. Allah ya karbi ibadun baki daya.